Shairam Pera TV. Amadi dai man kutuyi dai kutuyi kai man yarwa dai yarwa da zaman sa dai tafi tafi an gaman ya kutuyi ya gaman Amadi ya gaman adilla sana abin kira kadiran zana ni na gagara kuma ya kunu tana shan in dara hudi ya sauka na sallamu mai bara ka bani rabu in bayar bajira alƙalamin kudura zana mai cikin alarara da aimani rage taro numfashin zamani waya haka ne kalba a yorini na tara nema na sai zani soyayya na wuce farkon aji jasadi ruwi ya rago kwaji kunjin kuka sai marashin aji ya jijiyar ji ne ta jiyo aji ta na jiyo matar wani ta yi yaji duniya a kike duniya yakin fara ayota da sallama suka naɗo ƙarshen ta da tarjama gaito tsakiyar ta ta can sama za ka gazgata komai barama shine soma kuma shi ya gama gaibi ta gaiba a gaibiya zahirin ka cikin ka da yan giya in ka tsayar har kiyama ta tsaya in ya sun kashe duk zawiya gaisun giya sun gausun kulliya miskinu attention matsiyata na sanu bismillah ya tsaya mini na gano albarnawi ya gina ni kwana ginu ga dishan din insu cikin jinu na biya ai na yarwa na biya dara ta kadar jan amadu abin fito ya ajiya ta ahadu alkawarin farko mai amjadu rufin asiri na saman tudu kudin duniya layar kai fardu kirarin makara amshin kiraru ruwa ta kiraran makara ga yadidin da muke jira shi ya tira ni ya kore mun jira wudu ban rainan duka dan fara zaton ya wuce yi mini tambaya kai da kawon fara a duniya cikon komai babbar ajiya 53 amadun fito iya 53 amadun fito iya 53 amadun fito iya yana Muhammad Ahmad ki gudu abudu sa gudu sama akan tudu ya budin budi na Muhammadu adara gudu surun wayidu la ilaha illallah Ahmadu na kiran ka fito ya aji mai madina da fasa ubangiji masu kaula shehu gani da jina nufo ka kai mini agaji masu yarwa tsayan kar in gaji yarda in miƙa maka kulliya san ka shi ke sa na tuna iya bin ka shi ke sa in bi in biya baitukan ka nake maka magiya yarda in rera fiye da jiya ai mini ya fito kai mini kai rugun babban motsi kake motsuwar komai daga kai take wanda du yayi kai waya yake koya ko zagi ɗaya suke ba abinda ya faru da bai tike a ba shi mu ba jazaba bane ba suluki ne ba gabanta ne ba hakika ko shari'a bane yanda ya zo haka nan yake yaya ne shehu aminin shehu ne kutu sarki ya fi gaban jira cikin gidanka nake yin duk dara ina kirari kana ina kira ina barance shehu ina bara Khadija kairi ya kokon na tara a wuta ce Ahmadu a wutar ka ta Ahmadu ta fito iya Shairam Pera TV.